Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai kallo na da sauraro na. Barka da zuwa tashar mu ta dan Musa Tech. Wannan tashar mun saba kawo muku abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha da koyar da ilimi da yadda za a yi application zuwa ga gwamnati. Idan tallafi ya zo a ciki a tura. To a yau na zo muku da wani sirri ne akan Android. Wannan sirri yana da matukar muhimmanci wanda ba kowa bane ya san da shi ba. Ku biyo ni a cikin shirin ku ga yadda za ta kasance. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda bayani ya gabata, cewar zan nuna wani sirri ne na Android wanda ba kowa ne ya san shi ba. Misali, kamar kana so wani ya tambaye ka, wani da Allah ba ni wayarka. Kai kuma baka son ka bashi wayar ya maka shige ko kana da wani sirri a ciki, baka da buƙatar a sanin da shi. Kawai abin na farko da zaka yi shine zaka shiga settings. To sirrin yana dan buƙatar a samu dan nutsuwa, sai mu tafi zuwa ciki inda zan nuna. Da farko za mu tafi cikin settings ne, sai na nuna abin sannan kuma sai na saka shi. Ga settings sai mu shiga cikinsa. Yawwa, sai a nan sama sai ka rubuta pin kawai. Pin, P-I-N. Sai kai searching. To bara mu ce pin screen. Pin screen. To pin screen gashi ya zo, ga pin din ma ya zo. Gashi nan screen pinning. Sai a shiga cikinsa. Yawwa gashi nan a kunne yake nawa. In ba a kunne yake ba sai ka kunna shi. Ga abin da suka ce a kansa. When this settings is turned on, you can use screen pinning to keep the current screen in view until you unpin. Wato idan ka saka ka kunna shi wannan abun, shi screen pinning din nan, iya fuskar waya da ka barta kake son wani ya amfani da ita, iya nan zai tsaya, ba zai taba fita ba. Sai aka ce to use screen pinning. Ta yadda za ka yi amfani da wannan screen pinning din. Number 1, na ɗaya kenan. Make sure screen pinning is turned on. Ka tabbata ka kunna saman nan, wajen din nan. Ka tabbata ka kunna shi. Sai number 2 suka ce open overview. Akwai ɗan ƙarin haske da suka yi a kai, ka duba shi. Number 3, na uku, tap the app icon at the top of the screen. Ka danna icon, ka danna tambarinsa a saman screen. Then tap pin, sannan sai ka danna pin wajen kunnawa kenan. Yanzu gashi nan shine pin din. Sai ne haka, ana kunna shi kenan. Gashi na kunna shi. Yanzu abin da zan yi sai na fita na samu wani application din wanda ba zai iya fita ba. Misali mu ga wani application ya kamata. Yanzu ga Gmail na bude shi. To idan ina so fuskan nan ta tsaya, kada a sauka daga cikinta, a tsaya static, za ta tsaya ne, mutum ba zai iya shiga ko ina ba, a nan zai tsaya. Sai in taba nan wajen minimizer din nan. Nan. Gani? Sai in taba hoton application din na saman waya. Nan wajen kenan. Shi zan taba. Gashi nan ko? Sai aka ce min pin, ga pin din ya zo. Ko? Sai in shiga cikinsa. Gashi nan aka ce min screen is pinned. Screen an yi pinning ɗinsa. This keeps in view until you unpin. Wannan zai kasance, shi zai ta nunawa har sai na cire wannan pin ɗin da ne, makalar da shi ne. Touch and hold back and overview to unpin. Zan danne baya ne da wannan overview wanda aka nuna min, da wannan bayan da kuma wannan overview din, shine zan cire wannan screen pinning din. Danne su zaka yi a tare, shine zai fita. A tare za a danne, kar a raba ko daya. Okay, shine got it. Na gane. To yanzu duk abin da mutum zai iya cikin nan zai tsaya.
ba zai taɓa fita ba, ko ya taɓa wannan minimizer ɗin yayi ta daddannawa ba zai, yayi ta daddanna back ba zai fita, yayi ta daddanna wannan ba zai fita ba. Duk dabarar da mutum zai yi ba zai fita daga nan ba, sai dai yayi lalibansa yayi tsaya iya cikin nan wurin. Gani? Sai dai mutum ya tsaya a cikin iya nan, ba yadda za a yi mutum ya fita. To wannan shi ake kira da screen pinning. To yanzu sai kuma yadda zan cire screen pinning ɗin, yadda zan fita daga cikinsa. Dan an saka kuma ya kamata a nuna yadda za a fita ɗin. Yadda za ka fita ba wani wahala ba ne da shi, da bayan nan da wannan overview ɗin minimizer za mu ce ta gefe ko, shi za ka haɗe su biyu a tare. A kula zan ɗora hannuwana a tare zan ɗora. Gani? Haka to na fita daga ciki kenan. Yanzu zan iya yin back. Gashi yayo baya, na fito. Idan wannan shine zuwanka tashar tamu ta farko, muna roƙonka daga danna mana subscribe ka taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode. Mu haɗu a shiri na gaba. Wannan shirin da na koyar da shi ne don ilimi, don ƴan uwa su amfana. Inda na yi kuskure ina roƙonku da ku gafarta min. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Wassalamu alaikum. A ci gaba da kasancewa tashar mu ta ɗan Musa Tech.